aikin banza aikin go kullum a dinga mana ƙarya cewa akwai ruwa a jihar Kano yanzu ni kaina in yego ruwan nan in kawo ruwan nan tedar yau ma in kawo tedar kullum jarka biyar na tafiya kai da ku ba ku ce neman kuɗin nan ba a ya haƙuri ba za a kira to aiki ce ne yanzu gayi na zan je nemo mai ruwa saura ko ku tele aikin banza aikin wani kullum ku rika tele da ruwa kuka samu ruwa kamar agwagwa me amfani irin wannan a rika ɓata mara a cikin gidan nan kai tun da yamma fi sabilillah a ce ba wanda ya yi magana sai ruwa kai mai ruwa kai Nasiru mai kuma na ce ba dan sai da ma ruwan nan ba kai mai ruwa kai ka cika na ci wallahi tun kai mai ruwa baba Allah jarka biyu na ce so da Allah ka mika min cikin gida kai baba ruwan nan wai jarka nawa kace jarka biyu kawai na ce so saboda gidan babu ruwa ne a cikin gidan Allah ya kara ai ka sani in ga maka baba ruwa ya kara kuɗi tun da aka ce kar mu fito mu zauna a gida mu ci kanmu in ma babu kayan abinci billahi la ilaha illa jarkar ruwa naira 500 500 saboda ka zo neman kuɗi Najeriya daga ganin ka da Nijar daga ganin ka da Nijar ba za ka ruwa arziki magana za ta ka ce ruwa ya ka ce ruwa alkawsara ka ce mun wani naira 500 to mu yan Nijar din ba mu muke taimaka muku muke sai da muku ruwan ba ka ga yanzu abin da nace so mallan na fasa ma sai da kawa Allah kwa ma aiki dan Allah ka taimaka mu dan Allah ka taimaka ka hadan da Allah ka hadan da manzon Allah ai ka san ni aka hadan da Allah ka taimaka aka hadan da manzon Allah ina zuwa ga ina zan kawo kai babu ruwan nan dan Allah ka taimaka ina zo in ka hada ni da Allah taimaka na siya 500 din ba dai 500 bane na siya na sayar maka ko saboda Naziru ma sarkin waka wallahi ka san Naziru sarkin waka Allah ai maza inda mika musu da Allah mu je da Allah ai ka san Naziru sarkin waka wannan jarin kura ma Naziru ya musu da Allah ina zuwa mana bala an ga ma ruwan nawa san Allah dai ka dauka dai ni dai ba na son yau a'a da ka ai tunda ka bada kuɗin ka kai ka sani za a kai maka ka bi ni a hankali Allah ya fasa dan Allah kai sauri ka je nace ka bi ni a hankali sauri da Allah Naira 1000 zare ta ruwa yarka biyu saboda ka zo daga Nijar sai ganin ka ba za ka mutu na ka ga magana wallahi ba za ka ruwa wallahi lazi kar ka ga magana dan Allah kai hankali ka ruza mu koma ba mallam kai hakuri Allah ma tana ta iya girki kai ka di kan kai zo ne ka fito mana wallahi ta iya girki ai ka gairin ta kai da tare da kudin ka yarka bi ka sai da mun Naira 1000 Allah ya kara ina ma ka kari dan gofar uwa fara mutunci malai fa ya fa shekare mu sai da ka zo neman kudi daga Allah ya sheka ka ce mun jarka kai abun ma naka da rashin mutunci ba kai yanzu mun fari ka ce mu Allah ya kara Allah ya kara Allah da ya sanya ba sai da mar wannan ba wallahi da ke na tuma da faru uban ka wallahi kuma sai da baka da mutunci Allah baka kudi mutumin banza mutum wani irin mu da shi dai ba ake a hankali a samu rahama ubangiji ka san wani abu taimakon Allah daya da Naziru sarkin waka yace malam Muhammad nace na'am yace duk wanda zaka sayar masa da ruwa duk wanda zaka ka taimaka masa saboda Allah kar ka biya ta halinsa to kawai shi yasa na sayar ma da ruwa amma fa da kofar gidanka shi ne ba ka ce musu ba to ai maka ji ba Nazirin nan mutumin arziki ne kuma taimakon talakawa ce a haba amma ka zo daga Nijar zaka ce da mun ruwa jar ka ba ka san Allah wallahi da ka faɗa tun wuri mara kyauta zan baka ruwa Allah ko me yaban Naziru Allah ya masa albarka ai ina tare da shi yaron na Allah masa albarka kuma na ji kwanaki a nan gidan rediyo Freedom na ji wani ya wuce kana akwai ruwa nace ka ji da Allah nan kai zaka ce mana kana akwai ruwa duk ba ga bambunan duk sun lalace ba duk muna wahalar ruwa cikin gari mu da muka zo daga Nijar muke sai da ruwa a jama'a ba taimakon muke ba ka zo kana ce mana kana akwai ruwa ina ruwan Allah ka biyo ta wani lahi sun maki kawai in kana magana kana ji na ji a inda ranka wai ana zancen kallo akwai ruwa kana kallo tun da safe da ciyawun nan baba da ka ta na sayar ma da ruwan nan jika Allah ba ma alheri Allah haba kai ka cika su Allah ka zo ka kawo ka dan rage mu wani abu mana Allah wani rage Allah wani rage Allah ai haka ko kariya kar kula da Allah kariya zo ka cije Allah zo ka cije baba dan baba dan Allah dan mala dan Allah dan mala mala za ka haba ya zuke haba ya zuke ya yan mana a yau ai ban kalle ki ba kawai a gaba na fa na gani me ba na akwai ruwa amma kalle ni mana ban dan ruwan ba kwa dan ni wanda Allah to ai yan mata
jarka ɗaya 500 muke sai. Wai sata aka fara yi ne? Ai an sai da mu a Najeriya. Wanda ma wulakanci a ce wai ina mata aure ni zan fito a ɗebi ruwa? Allah ya kara mijin ki ne bai da hankali. Ita fa ne. Kai ka baro matar ka buke ki yayin wani wata neman mai ruwa. Ta nemi Allah za ta ne akwai ruwa kuwa ƴan mata. Akwai ruwa. Akwai ruwa. Ka san me? Wai ɗazu na ji ana faɗa a gidan rediyo wai Kano akwai ruwa. Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki Kano akwai ruwa? Duk mutumin da ya ce miki Kano akwai ruwa ki kula da shi ɓarawo ne. Ɗera ne. Kano in gaya miki Kano kabi yankin Kano wallahi in a wadace ake da ruwa bilal ko ina ya sani. Duk ba ga ina muna fama da neman ruwan ba ga kun fito ba kin je kina dalla 500 ce kawai inda ki saki samu ba ki samu ni jarka da nake so kuma ka gani yanzu kudin cefa ne aka ce a ciki ni cefa ne kuma in sayo kuma na ka ce 100 to ai na ga 500 din ce ai mi komai ta 500 nake samu ba ki samu dalla ka dan yi min rage masa wallahi bara bandala na rage dan kwallo ne an zo bara rage ban dalla ai na ga zuciya kin ga dalla Allah ya fasa yan tafiya ta Umar Jalo ga ce na jira na yau mu jira ina gidan ina dai gidan da Allah kar ba kin ga wata magana ba Allah da ba dan albarkacin nazari da sarkin waka ba Allah bare sa da ruwan ba taimaka ka ina ne gidan bare sa ba la ilaha illa taimaka saboda shi ka taimaka ka wanda wannan biyar Allah ta kashe min jiki Allah saboda nazari da sarkin waka ni 200 ma zan baki na rage 200 na rage 200 Allah saboda nazari da sarkin waka ina ne gidan ina ne gidan na feka miki mari da ki gane yarinya ni da ki ga wannan magana mu je ka zuba mu je yarka dai ko kin ga ƴan mata da Allah kawo naira 200 nan kara miki daya